Ƙaddarar zuciyata ita ce ƙaunar ka dare da rana. Na ga damuwa a fuskarka, me yake faruwa ne? Wallahi wani abu ne yake faruwa, na kasa gane kan batun, ballantana ma isa makama. To me ke faruwa haka? To wai Halima ce aka neme ta aka rasa har tsawon kwana 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a ganta ba yau kwana 5? To takin da na dauka na je gidan. Sai na samu cewa mahaifinta ya yi kodin abin an kai shi police station. That's good. Shi ne abin da na je na tarawa. Watan mutum ba watan da ba ne ka. Yanzu a bangaren ka wani kokari kake yi ganin an samu wannan matsalar? Shi ne dai kokarin da ni dai na je gidansu nuna sa effort dina ce. Sai na haɗu da wannan ɗinsu duk gaba ɗaya hankali ya tashi, sai aka ce ai mahaifinsa ya kodin kesan police station. Kuma za ka iya yi da wasu. To ubangiji Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta. Ina gani yanzu ka gaya mun da mata bari in dan karasa wannan abin da nake a ciki sai mu je kawai mu ga abin da ake ciki. Ina zuwa. Nagode. Kaddarar zuciya yau ta sa ina shan wuya. Me yake damun ka? Yawwa Maryam da Allah ina son tambaye ki da wai ko kin san me yake faruwa da Halima kwana 2? To ai kai kamata a yi wannan tambayar. Mutuniyar da kullum kuna tare, ni fa kai mu tare fa daga abinci fa sai sallah shi yake hada mu. Kai ni in ta ce maka wallahi ko nan ban da ita. Dama ina so in tambaye ka me yasa bana ganin ta kwana 2? Wanda haka ne da ni da ke duk amsan mu ɗaya ce kenan. Ban sani ba. Sai dai mu shiga filin cigiya da sanarwa. To kai me ya kamata ka yi sai ka je gidansa aiko? To ni dai kwana 2 kin ga ban je gidan ba kuma in na kira wayan ta ba ta shiga. Ban san me yake damun ta ba. Lafiya ko ba lafiya ba ban sani ba. Gaskiya dai ya kamata a ce ka je gida ka duba anya kwa lafiya. Gaskiya dai ba lafiya ba. Abin yana damuna sosai da sosai. Ban san ta ina zama ya kamata na fara. Zuciya tana ƙuna yaushe za ta san sauƙi.
duk abin da ya yi zafi wata rana dole zai sanyi. Abin da ya sa ɗan na ce ka wato har yanzu tun da ka zo kai lojin ɗin wannan complain na ɓata yarinyar ka muna ta iya bakin bincikenmu amma har yanzu mun rasa wata kwakwaran makama da za mu kama. In mun bi nan is a dead end, in mun bi nan yaƙi ɓillewa. Shi ne muke so Alhaji ka yi tunani a rayuwa ko a waɗanda ake mu'amala ko da mutum ɗaya a single person babu wani da kake tunanin kana ɗan zarginsa a wannan wata yarinyar taka. Gaskiya ranka daɗe babu wani ko wata da nake zargi akan wannan al'amari saboda ni dai uba ne ba irin kowane uba ba wajen tunanin yadda zai kyautata wa iyalansa. Ita kanta wannan yarinyar duk inda zan shiga in fita domin in tabbatar da tsarin tunaninta ya tsaya waje guda shi nake saboda gata da soyayya take tsakanina da ita. Ranka daɗe hatta da mijin da zai aure ta ni da kaina ne mata zaɓin shi domin kada ta faɗa hannun da za ta shiga wahala. Wanda za ta aura kai ka zaɓa mata? Sosai ma kuwa. Amma Alhaji kana tunanin kuma wannan zaɓin da kai mata ya yi mata ko kuma in ce ya yi daidai da nata zaɓin ko irin mutumin da take so? To ranka daɗe wannan ai sirri ne wanda yake tsakanin su da ake ƙoƙarin a haɗa su. Ni kaga ina ganin bai kamata in matsanta wajen binciken bin ƙwaƙwaf akan alaƙar da take tsakanin su ba. Haka ne kuma ka faɗi gaskiya. Amma Alhaji zan ɗan ƙara mai da kai baya. Akwai wata tambaya da na taɓa yi maka lokacin da ka zo kai lojin ɗin complain. Na tambaye ka kan cewa yarinyar nan taka ba ta da ƙawaye kace babu. Amma ka duba ka gani Alhaji a ce a rayuwa ba yadda za a ce mutum yana rayuwa shi kaɗai tak ba shi da wani abokin mu'amala. Wannan yarinyar taka a gida ko a unguwa ko a makaranta ko 'yan uwanta ba ta da wata ƙawa da sun shaƙu ko suke mu'amala kake tunanin za su ɗan iya sharing ɗin wasu 'yan zantuttuka haka. Alhaji ka yi tunani ba zai yiwu a ce mutum yana rayuwa shi kaɗai ba. Wato ranka daɗe a tsakani da Allah Halima ba ta da wata ƙawa da za ka iya cewa wannan aminiya ce ko za ta iya sanin sirrin halin da take ciki in ban da Amina. Kuma yallaɓai sai da kai wannan magana sai ka tada ni akan wani abu. Gashi unguwa ɗaya kusan ma layi ɗaya amma tun da wannan abin ya faru ba mu taɓa ganin ko so ɗaya ita wannan Amina ta zo gida ko jajantawa ko tambayar ina Halima take ko dai wani abu da zai nuna maka cewar ba ta san komai ba ko ta san wani abu. Alhaji ita wannan Amina ko wace ce ko a ina take lalle muna buƙatar karanta domin watakila a dalilin da za mu iya warware wannan kullum da muka kasa gano bakin ba. Ita Amina? Kwarai kuwa. Muna buƙatar adres ɗinta ko kuma kai ka kawo mana ita amma lallai muna son gani. Kuna nan kuna ta fafata ne. Wallahi to ya za Abokina kaga wani aikin son ya burge ni wallahi. ina wani stone mai kyau ga kallafe yadda aka sa shi. Kaga da Allah ka yi ka hada yarinyar nan aikin ta ka zo ta kade mana kurar da bamu saba. Kai mutumin nan. Wato a can kura nan ma kura ko ina kai kura. To ya za kai? To ai abubuwan da yawa shi sa ko kwata ba na gane komai a makaranta. To nan kura can kura ya za ka yi. Amma ka san wani abu abokina? Na dade ban ga student irin ka ba wallahi.
kai ka san fa yadda rayuwar nan ta zama, dole ne sai dai ka hozlin da kanka ka nemi kuɗi don ka biya kanka kuɗin makaranta. Wallahi shi sa ka gani ma na dage duk abin da ya taso maka a bangaren makaranta ko karatu nake dagewa in tsaya tsayin daka akai kada ka samu matsala saboda na san haka. Ka san duk mutumin da aka ce ba shi da gata to dole sai ya haƙuri da abubuwa da yawa, nan ƙura can ƙura makaranta. Shi yasa ka gani nan kwata-kwata ba na gane komai ko da a cikin makaranta Gaba ɗaya. to ai ina da kai, Yanzu kai karatun ba ka gane to me zan gane nan in ka zo sun haɗa ma cakwakiya, yar majalisa yarsa ta zo, wace ce ta zo, wannan ta zo, kuma kowace so take ta sa. Allah ya sa dai ana cika da tsawai. Ana cika, wadda kuma ba a cika mata ba ya kasan ba ta yi ba. To ai ka san sharrin teloli ne, wani lokacin ko an ba kuɗi fa sai ga an ba kuna ta ba mutane wahala ba. To ai shikenan, dama mun tashi ne daga makaranta da wuri. Na ce bari in biyo dan ganka a shago. Wallahi na ji daɗin wannan ziyarar taka sosai, tunda kwana biyu kaga ba a haɗu a wannan ba. Wallahi mu je sai in saka a alai da sauku sai ka karasa gida saboda rana ka taimawa domin kai. To ai nan ba matsala. Lala ai sauri wannan a goge musu sai ai ina ne bugun ne ba uga yanzu zai karaso yara. Okay, dutsen ne dan samu matsala na. to Ƙawata kwana biyu. Wallahi lafiya kalau. Ya kike? Lafiya kalau. Ya aji. Lafiya kalau. Sai yau kenan kika shigo. Kwana biyu ina jin wuta sosai. Allah, me yake faruwa ne? Ke dai bari kawai ba a magana. Ki faɗa min mana me yake faruwa? Kawai. To shikenan na batta, in dai ta yi tsami maji. Aisha, wai ke me yake damun ki ne kwana biyu? To amma me kika gani? Kin yi wani iri duk kin canja. Ba a gane ma kanki gaba ɗaya. Wallahi ba abin da yake damuna ƙawata. To, Allah ya sa haka. Amma ni dai ina tunanin kamar wani bakon lamari ya shigo cikin rayuwarki. A iya sani na da ke. Wallahi ba abin da yake damuna kai ke damu. Lagwada mana kiɗan mata, mata, manyan mata da 'yan mata. Sama, to ku fito, na ce ku fito. Na ga mata na ta murna sun ga na zo, da hakan ake kare ya gashi da gudan taɓarya. Masoya yan uwana ga daga Allah sani ne magauta kada na su zo gidana, kar a ci zali na tsare daga ni shari a kaina, in na fito a kauce a ban hanya in ci gomina, domin na ga mata suna ta jiran lugudan taɓarya. Na ji daɗi gari ba saba hawa na yawa, Musaddiq El-Shahud ne ba kwaki sani ko ban faɗa ba, dan gomba bugan kiɗan gangar ka ta nemi da ba kaɗan ba, da gida da biki ake kai ta ko na je ko ban je ba, ka sani mata suna son kiɗi ko da ma ban faɗa ba. Na ga mata na ta murna sun ga na zo, da hakan ake kai ya kashe da gudan taɓarya. Waka ta hakin mu ce zama ne riga ban fargaba ba, kai da wasa mun zama wasa yana faɗa ba. To kawai mata ku sha sha'anin ku idan ba ku wasa ba, rayuwar ba za ta yi wa daɗi ba idan ba ku shakata ba. Taron nan yayi taro da manyan mata ba kaɗan ba. Gadagam na ce mata na ta murna sun ga na zo, da hakan ake kare ya kashe da gudan taɓarya. Mata aika sa kwaso magani in kun iya, kaga an yi wa girgiza sai mai lafiya. Na saba ganin hakan mata kada ku tsaya, dance for me kace in joya musu baya. Wai shake your body 'yan mata ai soyayya.
shan kuku sha mata babban rana ce. Iri buɗa yau gobe ta wuce. Mura lokacin kawa gare nan ta masoya ce. Ba a tsofa da so inda babu kula ce. Daɗin kare yawa musan da ina kauce kawai. Na ga mata na ta murna sun ga na zo. Da hakan ake kai ya kashe ni gudun taɓarya. Gadagam na ce sama Maria. Da ɗan lokaci ƙanƙani ina gani za mu kasance tare. A tunaninka ko? Wai ko me yasa maza kuke da son kanku ne? Akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba. Faɗar magana ita ce za ki zo ki saka kanki a damuwa ki zauna kina kuka? Umma abba ya tarwatsa min rayuwa ta kenan. To daga wannan shine magana ta da kai ta ƙarshe. Ni ke fa nake ma zargi ba. Ni kuma? Duk matsalolin naku dai ne. Yanzu ana nufin sai za mu rasa juna har abada kenan. Domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya. Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwa. Kaddara. Kun ga ruki bakin wuta kuwa? Dole da mamaki domin kwabiri yayi kama da mutum. Har in shigo gurin nan in zauna baki daga kai kin kalle ni ba kina jin kowa yana kiran suna. Wannan irin tambaya haka sai ka ce ina gaban alƙali? Kusan haka domin in ba kya gaban alƙali kina gaban maman marasa gata. Domin kaf cikin makarantar nan idan matsala ta taso miki in dai ya biyo ta hannuna to abin zai zo miki da sauki. Ki ƙara shiga harka ta. Kai dala malam dakata. Kai kaga nayi ma kallon matan da zan zauna ina kula irin kazaman yara irin ku a cikin school ne? Allah ya yawo. Ya za a yi da ina so mu dan gana. Sorry gaskiya yanzu ina da abubuwan yi da yawa sai dai ina samu dan free time. Ruki. Tambaya wace ce ruki bakin wuta? Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni makarantar nan. Karatu ya kawo ni ba neman kawa ba. Ko ba karatu ba kamar yadda kike manne da shi a kullum kamar wani mijinki. Ai dama duk wanda bai yi saran masallaci ba ya zo ya yi ta kasuwa. Kuma arziki cin sa ai sai ɗansa. Idan baki ba wanda zai taimake ki ba kya je ki ba mu wanda sai dai shi ya nema daga gare ki. To wallahi sai dai a shirya kai gawa na gidansa wallahi tallahi. Da sake kika aikata wannan kuskuren har abada ba za ki taɓa iya yafe makanki ba. Haka mutum ɗan mataki akan wani abu. Kamar ya kenan? Kamar yadda kike. Ita ce ƙaunar kadare. Me faru da ke? Biki cikin ɗimauta ga baki ɗakin canja. Idan na ce maka ina cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya na maka ƙarya. Bacci ya guje ni, farin ciki da kwanciyar hankali sun ƙaurace min. Ka sani ji nake yanzu kamar ba zan iya rayuwa ba. Kai ne jigona sannan kuma kai ne rayuwata. Tabbas ki sani ina son ki. Sannan ban da burin da ya wuce in zama miki garkuwa. Ba zan iya rayuwa ba. Kai, ƙawata, wannan ƴar wahalan yarinyar? Ai ita hanyar Kaduna da Abuja ta tafiya ɗaya ne. Dama ƙarshen Arewa ƙasa. Sai dai kawai abu ɗaya. Duk wanda ya zo inda zai sauka dole shi ya sauka. Kuɗi za a samu da ita. Kuma sabon kan hanya baya hana arabu. Dama idan baka yi share masallaci ba ka zo kai. Za ku ji wasu gwalagwalan sirrika da za mu ba ku daga cikin sirrikan da suke kunshi a cikin kulhuwa. Kaga ita kulhuwa ka tofa ta 111 kowace da bismillah. Kowace irin cuta ce sai kaga an samu su. Malaman hisabi sun santa. Wace hanya ce mai sauƙi ta gano tushen rashin lafiya? Akwai ilimin da ake bi don gano tushen rashin lafiya wanda su zaka ga suna amfani ne da ɗabi'u kamar guda 4 wato zafi, sanyi, laima ko ɗaita da kuma bushi. Duk wani abu da Allah ya shirya guda 4 zaka samu shi. Wuta, ruwa, iska, ƙasa. To akwai kuma irin mahangar China wanda suke ce mata Ayurveda wato wani abu da suke cewa fita kafa beta wato kamar ka ce yawa kaɗan da daidai. Yanzu kai karan kanka kai ma guda 4. Akwai kai, akwai kirji, akwai ciki, akwai gawuna. Akwai cutukan da yake cewa cutukan rai wanda ko a zamanance ana faɗa su a ce musu emotional disorder. Akwai cutukan da yake danganta su da tunani. Dan misali, Bahaushe yana cewa wai rai dai an cire wa fara kai. Ya bambancin hisabi yake da ramli. Idan ka kalli hisabi tarihi na shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun shijiran nan tasa yau muna da sati 73,111. Ka san misalin da na bashi
wannan watan da muke ciki mai kwana nawa ne. Na ce a kwana nawa zai kare. Malam sai ya buɗe kalanda. Kaga ya tafi sai. Ana iya amfani da wasu tsirrai da suke da abin mamaki, misali ganyen zaitun. To kar ku manta dai muna nan a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Zauren Aminci. Ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku. Al-Musaddiq, Zauren Aminci, insha Allah. Assalamu alaikum ‘yan uwana ma'abota hankali da tunani, waɗanda ruhukansu da faɗakarsu suke daidaita gangar jikinsu akan tarbiyya. Sunana Al-Musaddiq, Zauren Aminci. Ni mutum ne mai ruhaniya da aka baiwa ilhama, kabuli, ubangiji ya min kashafi da baiwarsa. Karantawa da warkarwa, ina aiki tare da shari'a ta ruhaniya don share mummunan sa'a kuma na kawo muku sa'a. Wannan zai taimaka muku shawo kan duk wata musiba, mugayen abubuwa, la'ana, sihiri, gyara ƙaunarku, kasuwanci da matsalolin iyali. An haife ni a wannan duniyar da muke ciki domin na bautawa Allah, sannan kuma na kasance wani muhimmin abu na warware ɗumbin matsaloli ga mutane daban-daban a faɗin duniya. Ina cike da dabaru kala-kala da nake amfani da su wajen jefa jijiyoyin jiki a cikin dukkan yanayi ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin cikakkiyar wata, bisa ga waɗanda suka yi imani da ikon wata, ni'ima da addu'o'i sun fi samun daraja da karbuwa daga ruhohi. Don haka idan kun kasance cikin gwaji daban-daban da gazawa, ku san lokacin da za ku kawo sa'a da albarka ga dangantakarku. Na sadaukar da wannan zauren nawa a gare ku domin na yi wannan aikin game da bayanin martabarku, ranar haihuwarku, ƙaddararku da cikakken bayani akan tauraron kowane ɗan adam da sirrin halayenku. Ku sani kuna gab da samun canji mai ban sha'awa a rayuwarku. Kowane minti a rayuwarku yana wakiltar wata dama don inganta iyawarku da kuma zuwa ga farin ciki. Don haka idan kun yanke shawarar amincewa da ni, zan ba ku cikakken rahoto tare da mafi kyawun guraren da za ku je. Damar alaƙa da kuɗi za su taso a wasu daga cikin waɗannan wurare, don sakamakon abubuwan da ke tattare da haɗin gwiwar taurari, saboda duk suna da alhakin sabuwar rayuwarku. Zan ƙarfafa muku gwiwa game da aikinku na gaba, rayuwarku, musamman yadda za ku guje wa mutane masu guba da yadda za ku iya fahimtar dogaro da tunani. An gama zama cikin wannan muguwar da'ira. Ummati Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku. Al-Musaddiq, Zauren Aminci, insha Allah.